record. Mafarin kirga biyu idanun dafa uku duwatsun murhu hudu kafafun tebur biyar da yatsun hannu shida ranakun aiki bakwai kwanakin mako takwas goma ba biyu kenan Tara. daga ke sai goma biyar biyu goma kenan goma kenan goma kenan goma kenan goma. ko na buɗe ido na ko na rufe ido na ke nake gani ke ce bakin ciki na ke ce farin ciki na ko a sansani ko da kina fushi ko da kin yi murmushi ni dai kyau kike mini habibiya sannan na gama ganowa Allah ne ya yi min kyauta kyauta mai gamsarwa. Idan ba Allah ba waye zai ma wannan kyauta. Allah na gode ma da kai mun babbar kyauta. Kaban mai kishi na daraja ta ya alkinta sa ya zamto nawa. Duniya ta yi shaidawa na san Rasulallah. Ina so na raya sunnarsa ni ma na yi aure darajar mu ta ƙaru har gurin Allah. Ni dai na gama kwarewa gare ki sanai sumewa na yarda na ji na yarda na sadu da na yarda kaunar ki ta fi karfi na ina bukatar na yi aure Ga mata ka sama na haifi 'ya'yana su ce da kai abba su ce da ni ummansu ina dawo daga ofis ba sai ka nufi shago ba sai gumbe bunka. Allah nuna min rana Amin da za ni ga hanki gefe na amin a matsayin matana amin uwa agon 'ya'yana amin hakan shi ne